من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الناس فاتقوا الله تعالى واطيعوه، واجتنبوا نحيه ولا تعصوه، وتقربوا إليه بما ينفعكم في دينكم ودنياكم وآخركم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد، واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أيها الإخوة، إن الله جل وعلا قد أنعم علينا بنعمة المال وجعله فتنة لنا وامتحانا ليبلونا أنشكر أم نكفر، ومن شكر فإنما يشكر لنفسه، ومن كفر فإن ربي غني كريم. يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله، والله هو الغني الحميد. إنما أموالكم وأولادكم فتنة، والله عنده أجر عظيم. عباد الله، ألا إن مال الإنسان في الحقيقة هو ما قدمه لنفسه ذخرا عند ربه جل وعلا، وليس ماله ما جمعه وكنزه ثم اقتسمه الورثة بعده. وقال صلى الله تعالى عليه وآله وسلم: أيكم مال وارثه أحب إليه من ماله؟ قالوا: يا رسول الله، ما منا من أحد إلا وماله أحب إليه من مال وارثه. قال: مالك ما قدمت، ومال وارثك ما أخرت. وقال صلى الله تعالى عليه وآله وسلم: اتقوا النار ولو بشق تمرة. وسئل صلى الله تعالى عليه وسلم: أي الإسلام خير؟ قال: أن تطعم الطعام وتقرأ السلام على من عرفت ومن لم تعرف. فيا من أنعم الله عليهم بالأموال، قدموا لأنفسكم من أموالكم ما تؤمنون به مستقبلكم الحقيقي، واشتروا منازلكم في الجنة التي عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس، والله يحب المحسنين. أيها الإخوة، ساهموا في التجارة الرابحة مع الله تعالى لعلكم تفلحون. وأقرضتكم الله قرضا حسنا، فالله تعالى يقول: من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة. يا أيها الذين آمنوا، هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم؟ تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. أيها المسلم، وللإنفاق في سبيل الخير فضائل عديدة، فمن فضائلها مضاعفة الأجور. قال جل وعلا: إن المصدقين والمصدقات وأقرضوا الله قرضا حسنا يضاعف لكم ولكم أجر كريم. وقال تعالى: مثل الذين ينفقون أموالكم في سبيل الله
كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة مئة حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. أيها الإخوة، ومن فوائد الإنفاق في سبيل الخير أن المصدق يدعى يوم القيامة من باب الصدقة. المصدق يدعى من باب الصدقة لأنه هو من أهل الصدقة. جاء في الحديث: ما من مسلم ينفق زوجتين في سبيل الله إلا دعي في الجنة. يا عبد الله، هذا خير، فمن كان من أهل الصلاة دعي من باب الصلاة، ومن كان من أهل الصدقة دعي من باب الصدقة، ومن كان من أهل الجهاد دعي من باب الجهاد، ومن كان من أهل الصيام دعي من هذه الأبواب، دعي من باب الريان. قال أبو بكر الصديق رضي الله تعالى: يا رسول الله، ألا من دعي من هذه الأبواب من ضرورة؟ فهل يدعى منها أحد؟ قال: نعم، وأرجو أن تكون منهم. الله أكبر. أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه. ومن فوائد الإنفاق أيضا في الخير النجاة من النار. يقول صلى الله تعالى عليه وآله وسلم مخاطبا للنساء: يا معشر النساء، تصدقنا فإني رأيتكن أكثر أهل النار، وإياذ بالله. قيل: لماذا يا رسول الله؟ قال: تكفرن العشيرة وتكثرن اللعنة. ومن فوائدها أن أعمالها تجري على صاحبها في لحده، في قبره، كما قال صلى الله تعالى عليه وآله وسلم: إذا مات الإنسان انقطع عمله إلا من ثلاث: صدقة جارية، أو علم ينتفع به، أو ولد صالح يدعو له. أيها الإخوة، ولهذه الصدقة آداب ينبغي أن يتهلى بها المصدق لعل الله يقبل صدقته وإحسانه. منها أن يكون الباحث على الصدقة والإحسان ابتغاء وجه الله، وأن يريد بصدقته وجه الله، لا رياء ولا سمعة، لا ثناء الناس ومديحهم، لكن يريد التقرب إلى الله الذي يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. يقول الله تعالى في مدح المؤمنين: إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. الله أكبر. أيها الإخوة، ومنها أن يكتار صدقته مالا طيبا خاليا من المحرمات. يقول صلى الله تعالى عليه وسلم: إن الله تعالى طيب، طيب لا يقبل إلا طيبا. ومنها أن ينفق في صحته وسلامته. سئل النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: أي الصدقة أفضل يا رسول الله؟ فقال: أن تصدق وأنت شحيح صحيح، تعمل الغنى وتخشى الفقر، ولا تمهل حتى إذا بلغت الحلقوم قلت لفلان كذا، لفلان كذا، أين فلان أعطى له كذا. لذلك فات الأوان. واسمعوا رحمكم الله إلى ما ورد في خطر الشح والبخل لعلكم تتعظون. قال الله تبارك وتعالى: ها أنتم تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل. هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل. ها أنتم هؤلاء، ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه، والله هو الغني وأنتم الفقراء، وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم. الله أكبر.
أيها الإخوة، وقال صلى الله تعالى عليه وسلم: ما من يوم يصبح العباد فيه إلا ملكان ينزلان، فيقول أحدهما: اللهم أعط ممسكا خلفا، ويقول الآخر: اللهم أعط ممسكا تلفا. أيها الإخوة، فليتق الله، فليتق الله من يخشى الفقر بسبب الإنفاق في سبيل الله، فإن الله عز وجل قد تكفل للمنفق في سبيله أن يرد إليه ماله ويخلفه ويوفيه أجره غير منقوص، وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين. وقال صلى الله تعالى عليه وآله وسلم: ما نقصت صدقة من مال، وما زاد الله عبدا بعفو إلا عزا، وما تواضع أحد لله إلا رفعه الله. إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وقال صلى الله تعالى عليه وآله وسلم: من صلى عليه صلاة صلى الله عليه بها عشرة. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أقول ما تسمعون، وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. يا أيها بايان غوديا غا الله سبحانه وتعالى da yabansa, da neman taimakonsa, da neman gafararsa, da neman Allah madaukakin sarki ya tsare mu a bisa sharrin kawunanmu da munanan ayyukanmu. Lalle hakika wanda Allah madaukakin sarki ya shirye shi ne shirye, wanda Allah ya batar babu wanda ya isa shiryar da shi sai Allah subhanahu wa ta'ala. Ina shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kadai yake bashi da abokin tarayya. Ina shaidawa annabi Muhammad bawan Allah ne, manzo ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Tsira da aminci su tabbata a gare shi, da shi da ahalin gidansa, da wanda suka bibiye shi da kyautatawa har izuwa ranar gobe al-kiyama. Bayan haka, ya ku mutane, lalle ku kiyaye dokokin Allah, ma'ana ku ji tsoron Allah, kuma ku yi wa Allah da'a, ku yi masa biyayya, ku nisanci abubuwan da Allah madaukakin sarki ya hana, kada ku saba masa. Allah ya ce: ga abin da zaka yi, ga abin da yake so, ka tsaya a nan, ka yi abin da Allah yake so, ka hanu da abin da Allah madaukakin sarki baya so. Wanda ya shata maka layi ya sa doka, ita ce tsantsar biyayya, ita ce kake nuna cewa kai ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Abin da wannan kalma take faɗa kenan, ka yadda, ka mai kauya, zaka yi wa Allah da'a, zaka yi masa biyayya, ba za ka saba masa ba, ba za ka yi duk wani abin da Allah madaukakin sarki ya haramta ba. Sannan ku kusanci Allah madaukakin sarki da dukkan wani abin da zai amfane ku a addininku, da duniyarku, da lahirarku. Ma'ana ku bautata ma Allah madaukakin sarki, inda yace: wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Bautar wannan ita ce za ta amfane ku a nan gidan duniya, ta amfane ku a lahira. To ku yi abin da Allah madaukakin sarki, wannan abin idan kun yi zai amfane ku a gidan duniyarku. Duk wani abin da zai kawo muku fa'ida a cikin rayuwarku na duniya da ci gaba, to ana so ka tsaya a bakin nan. Sannan kuma da duk abin da yake cikin addini, da duk abin da yake cikin wanda zai amfane ku a ranar gobe al-kiyama. Menene zai amfane ku a ranar gobe al-kiyama? Ayyukan alkhairi, bautar Allah subhanahu wa ta'ala, sadaka, jihadi, taimakon addini, da dukiyarka, da ƙarfinka, da dukkan wani nau'i na abin da Allah madaukakin sarki ya hore maka. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce: ya ku wanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah. Lalle rai ta yi duba ta gani me ta yi tanadi wanda za ta gabatar da shi ranar gobe al-kiyama, wanda zai mata amfani a lahira, ta samu shiga cikin gidan aljanna. Donan ayyukan alkhairi, idan da dukiya ne Allah ya hore ma, akwai ayyukan alkhairi da yawa, kamar yadda malam yake magana yanzu.
da karfinka akwai ayyukan alkhairi da jikinka da bakinka akwai ayyukan alkhairi masu tarin yawa wanda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam wani yace sadaka ne kalma mai kyau ma sadaka ce kaza sadaka ne kullu tasbihatin kullu tahlilin kullu kaza duk sadaka ne aiki ne wanda idan ka fada da bakinka za a rubuta maka lada Allah yace wattaqullah ku ji tsoron Allah ku kiyaye dokokin Allah ku sani lalle Allah mai bada labari ne dangane da abin da kuka aikata a ranar gobe da kiyama karka ka buye ka saba ma Allah madaukin sarki an hade da kai an zalunci wannan an hade da kai an cucu wannan an hade da kai an yau da ruwan nan kake tunanin ka sha wallahi duk komai yana nan ana ta nadewa wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuki wa nukhrij lahu yawm alqiyamati kitaban yalqahu manshura za a fito da shi ranar gobe da kiyama duk abin da kai na alkhairi yana nan kamera tana dauka bayan raqibun atid da yake tare da kai yake rubutawa za a nuna za a haska kai amfani da dukiyarka gina masallaci gina makaranta samar da ruwan sha dan ka saukakawa bayan Allah wahalhalu na ruwan sha gidan baki za a tare baki wanda za su zo jihadi wajen dauka kalmar Allah wajen wa'azi za su zo mana da abubuwa na alkhairi ka bada abinci ka bada kudi ka bada dukkan wani abu da ake bukata na tarbar baki tunda annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya faɗa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukhrim dayfahu duk wanda ya kasance yayi imani da Allah da ranar gobe alkiyama to yeme ya karrama bakonsa ya girmama bakonsa kaga bako yana bukatar ka bashi dukkan wata kulawa dukkan wani karamci lokacin da muhajirun suka yi hijira tare da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam suka shigo garin Madina mutanen Madina sune al-ansar wace irin tarba suka yi muhajirun wani sai ya ce ga mata nan nanan zabo da kake so in sake ta ka aura ya raba dukiyarsa a biyu ya ce ga rabi kai ma je kai kasuwanci ya raba gidansa a biyu ya bashi rabi amma an ce mai koyi da su da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam da sabon manzon Allah irin wannan koyin muna yi idan ka samu tiya biyu ta abinci gidan makocinka babu kana waiwaitawa ka jure ka kauda kai ka meka masa rabin kwano ko kwano daya babu wanda yake yi idan ka samu kudi mutane suna halin tafiya ko suna cikin jinya ka taimake su wajen neman magani wajen neman al'amura na rayuwa kana iya yi baka iya yi to da haka ƴan uwa lalle mu ji tsoron Allah mu kasance masu taimakekenuwa wa juna masu taimakon addini da kowane nau'i na damar da kake da ita shugaba ne kai ka taimaki addini da shugabancinka dan kasuwa ne kai ka taimaki addini da dukiyarka ma'aikacin gwamnati ne kai ka taimaki addini da dan abin da kake samu manomi ne kai ka taimaki addini da dukkan wani abu da Allah madaukin sarki yake azurta ka da shi don haka ya ƴan uwa lalle mu sani Allah madaukakin sarki yayi mana ni'ima ta dukiya idan aka ce dukiya ta hada takardar kudi ta hada dabobi ta hada kayan abinci ta hada dukkan wasu abubuwa na wanda ake rikarsa a matsayin dukiya a matsayin arziki sannan kuma sai ya sanya wannan dukiyar ta dame ta kasance mana me jarrabawa domin Allah ya jarabce mu zamu gode masa idan mun gode masa kari zamu samu a gurin Allah subhanahu wataala la in shakartum la azidannakum ta yaya zamu gode wa Allah madaukin sarki game da dukiyar da ya azurta mu da shi ta ayyukan alkhairi taimako idan an ce ga wata bukata ta taso za a yi wa'azi a guri kaza ko za a gina masallaci ko za a gina ruwan sha ko za a samar da al'amura na ci gaban al'umma ko magani ko wani abu makamantan a ga hannunka a ciki shine ka gode ma Allah subhanahu wataala da dukiyarka ba ka sa dukiyarka wajen me wajen abubuwan da ba su da amfani harkar ashararanci harkar fasikanci harkar zamba cikin aminci kawai dukiyarka a nan take saboda ta karuka tarata ta halal ko ta haram dama annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wani zamani zai zo mutane ba sa damuwa hanyar da suke neman dukiya da hada ta hanyar halal take zuwa ko kuma ta hanyar haram kage yanzu yake halal yake haram haka ake yi baka damuwa da ka tsarkake dukiyarka yadda idan kai aikin alkhairin da dukiya mai tsarki za ta samu karbuwa a garin auren Allah subhanahu wataala to idan ka gode ma Allah madaukin sarki kai aikin alkhairi ka taimaki addinin Allah to Allah zai kara maka ka cinye jarabawa idan ka kafirce ka butunce ma Allah subhanahu wataala ka ji kai wani abin da ya dace to ka sani fa inna rabbi ghaniyun karim lalle ubangiji na mawadaci ne mai karamci
dama a gurin sa muke bukata tun daga ayan nan ya fada yace ya ayyuhan nasu antumul fuqara ila Allah ya ku mutane ku ne mabukata a gurin Allah izuwa wajen Allah madaukakin sarki Allah yana bukata wani abu dai a gurin mu ba abin da Allah yake bukata abinda kake yi na bautar sama idan ka bautata masa kanka ladan zai dawo kanka aikin alkhairin zai dawo kai zai yi amfani a duniyar kai zai yi amfani a lahirar yau kace ba za ka bautata ma Allah subhanahu wataala ba ka juye baya shikenan Allah sai rasu wanda za su bauta masa sai rasu wanda za su ambace shi duk sammai da kasai din nan bayan Allah subhanahu wataala da suke ciki tun daga kan mala'iku da aljannu da tsuntsaye da kwari shiga cikin ruwa wata halittar ma baka taba saninta ba amma shi Allah ya santa shi ya halice ta wata in ka ganta ma zaka ke tunanin girman Allah subhanahu wataala to dan haka mu ne mabukata a gurin Allah subhanahu wataala wallahu huwal ganiyul hamid Allah mawadaci ne kuma abun godewa Allah yace innama amwalukum wa auladukum fitna lalle ku sani dukiyoyinku da ƴaƴanku fitna ne idan dukiyarku ba ku yi aikin alkhairi wajen dauka kalmar Allah ba wajen taimakon addini to ta zama maka fitna wallahi saboda dukiya ce wanda kake tanadinta wa magada kar ka fi soyuwar dukiyar wani akan ka kamar yadda mun karanta a ciki wane ne daga cikin ku yafi soyuwar dukiyar waninsa akan tasa suka ce ya rasulullah ai babu wani daga cikin mu wanda baya son dukiyar sa fiye da wani da tawaninsa yace to abinda kai aikin alkhairi kai tanadi a gurin Allah subhanahu wataala wannan ita ce dukiyarka tun kana da rai kenan tun kana da rai abinda ka rika taskancewa kana tanadi a account kana tanadawa magada wallahi wannan ba dukiyarka bace idan ka mutu baka san me za'a yi da ita ba amma tun kana raye da lafiyarka da tunaninka da hankalinka bai gushe ba to ka dauki dukiyarka ka ciyar wajen dauka kalmar Allah ka dauki dukiyarka ka taimaki al'umma ka dauki dukiyarka ka kawo ci gaba a cikin garinku da yankinku gaba daya ƴaƴan makotanka sun kasa bi an biya kasa biya musu kudin makaranta ko ba ko akwai wanda ba su da lafiya an rasa ya za'a yi ka taimake su ka higa ciki ko babu abinci to wannan shine amfanin dukiya shine jin dadin ta wallahi kake bayarwa kana kashe ta wajen aikin alkhairi ita ce amfanin ta ba ka rika taskance ta kana tanadin ta kana tarawa wanda har ranar gobe alkiyama ma a narka ta ai maka azaba da ita Allah madaukakin sarki ya kiyashe mu dan haka ya ƴan uwa lalle mu ji tsoron Allah mu sani cewa dukiyarka wanda kai aikin alkhairi ita ce dukiyarka lalle ka sani ka ji tsoron Allah ka kiyaye dokokin Allah mu ji tsoron Allah koda da tsagin dabino ne tsagin dabino kadai idan ka bayar sadaka sai ya zame maka garkuwa sai ya zame maka me karo daga azabar wuta an tambayi manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam cewa cikin musulunci wanne ne abu ne ya fi alkhairi yace an tutimu ta'ama ka ciyar da abinci ka je Saudiya ko ka je kasashen da aka san muhimmanci na alkhairi na ciyar da abinci kana tafiya za a ce zo ka ci abinci za a kawo ka rika maka Allah annabi ana ciyar da abinci saboda mai sun san lada sun san rukusar da take cikin wannan abu amma yanzu kana ganin wani dan uwanka ma ƙara koyi abincin ma za ka yi rufe za ka yi tura za ka yi da ana ci ana fitowa waje a yi ta cin abinci saboda wasu ci yanzu ba sai an hankuri daki ake ci saboda ruwa ta yi yawa menene ya gadar da ruwar tsanani da kunci na rayuwa kuma wanda tsanani da kunci na rayuwa ba zai hana ka alkhairi ba dukiyarka in ka bayar da ita sadaka ba ta tauye maka dukiyarka da ta rage sai dai ta kara ta bunkasa ta wallahi dukiya ba ta karewa in dai ana sadaka ta fuskar zumunci ana sadaka ta fuskar taimakon addini ana sadaka ta fuskar kaza da kaza Allah ya rika sanya wannan dukiyar albarka ya rika habaka take nan yace ka ciyar da abinci kuma kai sallama ga wanda ka sani ga wanda baka sani ba amma yanzu wai musulmi ne zai wuce ga dan uwansa musulmi hidaye kau da kai saboda ba siyasa su ɗaya ba ba aqida su ɗaya ba ba izala su ɗaya ba ba dariqa su ɗaya ba amma mun manta da cewa mun hada a kalma guda ɗaya dan izalar Jos da dan izalar Kaduna da dan izala da wanda ma ba dan izala ba an hada a kalma ta la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam ita ce kalmar da ta hada mu ko baka isa ka gode ba baka isa ka goyeta ba dan izala bai isa ya kankare dan dariqa a cewar ba dan uwansa bane musulmi wallahi dan uwansa ne musulmi dole kai masa sallama ka kyale shi da aqida sa dai dako in ta bid'a ce ka kyale shi da aqida sa dai dako in mara kyau ce shi ma ya kyale ka da aqidar ka da dako in mai kyau ce in mara kyau ce wannan ita ce magana ta gaskiya amma mun kasa hada kanmu a matsayin mu na musulmai gaba daya muna cin kanmu yahudawa suna yakar mu kafirai suna yakar mu mun kasa hada kai mu samar da shugabanci kwakwara a cikin kasar mu musulmai sai dai a rika kawo raunanan shugabanni
wanda ba musulunci musulunci ma bai cika su ba musulunci ma ba su bai dada su da kasa ba musulunci ne kawai sunan suna musulunci ne wani ma yana sallar ne kawai dan a ce yana yin sallar amma ba cikakken musulmi bane ba in kaga shirka da tsafi da tsatsuba da shegantaka da yake yi amma mutane suna tattara dukiya an ki a fuddo dukiya a taimaki mutane a taimaki yan kasa a taimaki addinin Allah yanzu dan girman Allah ka kai shekara 60 ka tafi ta 70 me za kai da kudi me za kai da dukiya he tara ta kake me za kai da ita ai a wannan lokacin ne ma ya kamata kai azama in ka samu kudi ka rika bayarwa kawai ina ne inda zan je in sa saboda mun amfani a ragoba al kiyama in gani a cikin kabari na in gani a cikin mizani na in gani a kaza in gani a kaza amma ba wannan kake bukata ba kai abin da kafi bukata ma ta yaya zaka samu ta haram ta yaya zaka samu ta zalunci ka rika karawa akan taka wallahi muji tsoran Allah duniya ta kare wallahi idan zaka ci ka san me kake ci halal ce ko haram idan kana da dukiya ka tara ta hanya mai kyau ka san ina zaka sa dukiyarka dan haka ya ƴan uwa lalle mu sani dukkan abin da Allah ya mana ni'ima na dukiya to mu gabatar da wakawunan mu duk abin da zamu samu aminci da shi ranar gobe al kiyama mu saya wakawunan mu gidaje a cikin gidan aljanna wanda fadin ta ya cika sammai da kasai wanda aka yi tanadin ta ga masu jin tsoron Allah sune su alladhina yunfiquna fi sarra wadh-dharra wal kadhimina al-ghayd wal 'afina 'anil nas sune masu ciyarwa masu ciyar da dukiyar su a lokacin yalwa da lokacin kunci ana cikin jin dadi za su dauko dukiyar su ciyar ana cikin kunci za su dauki dukiyar su ciyar su taimaki addinin Allah wal kadhimina al-ghayd masaqi fishi wal 'afina 'anil nas masu yin afuwa wa mutane amma mutun ya maka laifi ko yayi maka kuskure kai masa afuwa kai yafe masa wannan ya gagara to idan baka yafe masa ba da me zaka karu da me zai ragu kaga babu bayan kuma mun san afuwan nan dabi'a ce daga cikin dabi'u na al'ummar musulmi shari'a ce ta zo da ita amma mutane ba a so barantana a zo a siffanta da siffa ta kyautatawa to dan haka da lokaci yayi ku sani cewa lalle ƴan uwa mu yi kokari wajen me wajen kasuwanci wanda yake da riba tare da Allah subhanahu wataala domin mu tsira anan gidan duniya da ranar gobe al kiyama mu bai mu Allah subhanahu wataala rance haka Allah ya faɗa man zallazi yuridu Allah qardan hasana wallahi shahid kenan wane ne zai bai Allah rance mutanen dinga sun ka dubura 150 ga wa'azi an tattaro mutane za a tara su a cikin garin mai gatari yau za su bi masallatai su yi wa'azi Allah ya sa a cikin wannan wa'azin da za su yi a ce da kwandalarka da ka bayar a saya musu abinci da kwandalarka da ka bayar a saya musu ruwa da naira 100 ka ko naira 1000 ka da ka bayar a tanadin wani masaukin da za a sauke su wallahi in ka sa kwandalarka ka ci nasara kuma ka yi riba Allah ya sa kwanan da za su yi gobe mutane su ƙara taruwa a ce ciyarwar wannan da shayarwar wannan da dan abin da za a yi na shirye-shiryen gurin wa'azi samar da tsaro samar da abinci samar da yanayi mai kyau a ce akwai kudinka ko ya yake wallahi madalla da wanda ya sanya kudinsa a cikin wannan kasuwanci mai tsananin riba tare da Allah madaukakin sarki Allah ne da kansa yake cewa man zallazi yuridu Allah qardan hasana wane ne zai bai Allah rance-rance mai kyau bai da'ifahu lahu adhafan kathira linka masa linkin balinkin babu adadi ba ya linka maka linkin balinkin wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim haka Allah madaukakin sarki ya faɗa wata ayar kuma yace ya ayyuhal ladina amanu هل ادلكم على تجاره تنجيكم من عذاب اليم yako wanda suka yi imani yanzu bana su nusar da ku ga wani kasuwanci wanda zai tseratar da ku daga azaba mai radadi sai aka ce tu'minuna billah ku yi imani da Allah shine farko imanin ku shi zai kai ku zuwa ga wancan abin da ake so ku yi imani da Allah da manzansa sannan watu jahiduna fi sabilillah ku yi jihadi saboda Allah bi amwalikum sai aka fara kawo dukiya saboda an san dan adam kwadayayye ne mai masifar san dukiya ne baya so ya rabu da ita baya so ta tabu wallahi akwai bayin Allah da muke gani wallahi idan kaga kudi a gurin su bukatar wanne bata je gaban su ba kuma takeici suke haushi suke yi kuka suke yi cewar za su kwana da kudi a gurin su wani bai karba ba bukatar wani bata zo ba kai haka kake kai fa so kake kaga wani a ruwa kake taimakon sa wannan istihadin da zaka yi da dukiyarka da kanka jihadin da zaka bayar
shine yafi alkhairi a gare ka in har ka kasance ka sani kana cikin sani to don haka ya'in uwa